Ku dangwala mana subscribing a channel ɗinmu mai suna BK Zinare TV. Ai gwalace nan ko gwalace? In iskan nan ai su suka ci gwalan ma. Ai Nasarawan ma duk yadda nake ji da Nasarawan a hekar ya ce. Ya sarkin yaƙi yau ba. Akwai matsala fa. Sarkin yaƙi mai bare. Akwai matsala fa. Wai kana sama kawai kan bamu ci ba? Ba na bari kwata. Ya duka. Sun kaɗe sun wannan mugu wannan jami'ar da mai kaɗe ɗin kome. Wannan shege kayan marmarin a yanzu. Duk sai kaukace. Yake to na kai ina mutumin da tsabi yake ba. Yo da wannan an juya ko? Kawo su wani iya can. Kawo su mai. Ya yi baƙe. Yanzu da mai da yake. Kawo su mai. Iya can. Iya can madara. Bayan hangan ma ya can ne? Bayan hangan ma iya can mana. Ma da kin gida bai ba. Duk suna can. Taruwa suke a nan da zamu yi wannan wurdiya. Ba da mu. Ina